ku ƙirƙiri duk wani application ku maimaita shi sau biyu akan wayarku. Assalamu alaikum masu kallon mu, barka mu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. Ku danna alamar subscribe kamar haka, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin shi zai ba ku dama da zarar mun ɗora bidiyo a ringa sanar da ku. Masu kallon mu, barka mu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. A yau darasin mu ne zan nuna muku yadda za ku yi amfani da duk wani application sau biyu, ma'ana application ya maimaita kanshi. Misali kamar ya kasance mutum kana da WhatsApp ko Facebook, kana buƙatar ka buɗe wani account ɗin daban a cikin WhatsApp, a cikin wayarka. Kun san babu dama mutum ya buɗe account biyu a cikin waya. To zan nuna muku yadda za ku yi amfani da ta wata hanya, yadda za ku ƙirƙiri duk wani application ku maimaita shi sau biyu akan wayarku. Amma da Allah kafin mu je ga darasin nan, muna roƙon ku idan Allah ya sa wannan shine ziyartar tashar naku na farko, ka daure ka danna mana alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawar sanarwa, wanda shi zai ba mu dama da zarar mun ɗora bidiyo a sanar da ku. Idan bidiyon ya burge ku, ku danna mana like, sannan ku yi share, ku tura ma abokanku domin su ma su amfana. Abin da nake so nuna muku shine, farko abin da za ku yi, za ku zo ku shiga cikin Play Store ɗinku. Misali ku shiga cikin Play Store ɗinku kamar haka. Idan kuka shiga cikin Play Store ɗinku, kun ga daga nan wurin search, abin da za ku rubuta shine gashi nan. Abin da za ku rubuta shine za ku rubuta dual space. Kun gani? Sai ku je search. Kuna zuwa gashi nan zai kawo ku. Misali da kun je za ku danna installing ne. Kun ga yanda application ɗin yake. Za ku danna install. Kun gan shi? Za ku iya duba shi ku ga yanda abubuwan yake. Kun gani? Haka yake. Haka application ɗin yake. To abin da nake so ina ba kenan. Kun gani? Idan kuka yi haka, to kun ga yanda tsarin yake. Ku duba ku gani, za ku ga sama da mutum miliyan 5 gashi nan sun yi download wannan application ɗin. Domin ku tabbatar application yana da kyau. Ni na riga na yi installing ɗin shi. Idan kuka danna install, bayan kun danna install ya gama installing, abin da za ku yi na gaba sai ku zo ku danna open kamar haka. Kun gani? Idan kuka danna open, haka zai fito muku da fuskan application ɗin. To application ɗin yana da ɗan talla saboda na kyauta ne. Abin da za ku yi, ga wani sign ɗin plus a nan gurin. Abin sai ku zo ku danna, misali ku danna sign ɗin wannan plus bayan ya buɗe muku. Kun ga abin da ya kawo, zai kawo muku duk wani application na cikin kan wayar ku kamar haka. Kun gani? Zai kawo muku shi duk wani application da yake kan wayar ku. Misali kun ga yanzu bari in zo in ƙara wannan my MTN ɗin. Kun gani? In ya nuna kuka zaɓe shi, sai ku zo nan ƙasa sai ku danna add to cloud. Kun gani? Ku ɗan jira shi. Just 2 minutes, you can create and activate your VBank account. Kafin ku gama adin ɗin. Kun gani? Sai ku zo kulla tallan idan ya gama daga nan sama. Kun ga my MTN ya buɗe. Abin da za ku yi shine, kun ga gashi ne, sai ku ɗan jira shi installing. Misali kun gani? Kun ga my MTN yana buɗewa. Abin da nake so na, kun gani ko? To ta wannan hanyar shi za ku bi ku ƙara duk wani application da kuke so ku ƙara akan wayar. Abin da nake so in nuna muku kenan. Idan kuna da Facebook, kamar Facebook ɗin kuma za ku iya zuwa ku ƙara shi. Ma'ana misali ku sa Facebook ɗin da ya zama 2, sai ku buɗe sabon account. Kun ga kamar haka? Kun gani? Za ku zo ku danna add dai misali akan shi kamar haka. Idan kuka zauna, za ku zo ku ƙara ga sunan, ga Facebook, ga Messenger da sauransu. Duk wanda kuke buƙata, kuke ra'ayin ku ƙara, gashi nan sai ku zo ku danna. Kun gani? Ku danna ku ƙara shi. Kun ga nan ciki ga dai hakuri da talla, zai rika fito muku da talla lokaci. Amma da zaran in dai ba kuna online ba zai nuna muku talla ba. Kun gani? Ga Facebook ne ya fito, za ku iya zuwa sai ku buɗe shi kamar haka. Za ku ɗan jira shi zai login. Kun gani? Fast 20 no time. Za ku ɗan jira shi kamar haka. Za ku iya ƙara WhatsApp, za ku iya ƙara game, za ku iya ƙara duk wani menene akan wayar ku, wanda cewa zai ba ku dama ku yi abu, duk wani abu da account biyu akan wayar ku.
To shi yasa na kokarin na kawo muku wannan hanyar da za ku duba ku rika amfani da wayar ku da application su biyu akan waya. To idan ya kasance da wannan ziyartar tashar namu na farko, kada ku manta dai ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun duk wani bidiyo da zarar mun ɗora shi. Idan bidiyon ya burge ku mu da Allah ku danna mana like, sannan ku yi share ku tura abokanku domin su ma su amfana. Saboda haka wannan shine ƙarshen darasin mu. Mun gode.